ga abinci nan kala kala Alhaji na shirya maka a cikin ke hauke gwaje ina abinci ke nan gurin don Allah Ladidi wanne ne wannan kuma ZNY black tea kenan shine zabi na ZNY ganyen shayi kowani yanayi ka tsinta kanka farin ciki ko akasin haka kowani na daya ganye shayi take bring me shayi ku ke da nagarta uwar gidan zo ki bude ku ko gida ko office gaskiya ne a lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini ZNY black tea yana tausasa zuciya shine zabin kowa ganye shayi Ya Allah, kun ganawa. A Kano, za a iya samun Ahmir Investments ko Mazak Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Absa Integrated Service. sani na ke nake ko duba ni baki kuma ni kaunar ki nake kin ga naki gani zo ki rike ni kar ki bari ki sake masoyi bai gudun masoyi ki gani ki shi ki nake ina kaunar ki kin ji ladidi kin ji ladidi na kaunar ki ladidi Kinjila didi ki so ni kar da na kuka ki daure ki tanka akan kina kwashi duka na gaza in taka ga zuciya na ta saka so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana mika ga sai na mika ina kaunar ki kinjila didi Kinjila didi ina kaunar ki
narki kinji dadi didi kinji ladi didi ina kaunarki ladi didi kinji ladi didi ka san wace ce wannan ku ina san ta mana ai ladi didi menene tsakanin ka da ita kada ya ci hanyar nan warewa ta yi eh ai ka unta ware mun shiga uku wajen Alhaji dan wallahi ba zai kyale mu ba zaman ku a cikin gidan nan ya zama na banza tunda har yarin nan za ta ware ba ku sani ba a caci ta mu kai jagwatan babarka ya fara aikin ki ni ga nan arsuwa me fa'idan yin haka mu tafi tare ai na ga zai fi ko menene sana'ar ka ina aiki ne a kamfanin mai gidana inda suke dealin da gine-gine da kuma travel agency yanzu idan muka je kamfanin za mu ga ofisin ka kware da gaske ko yanzu nan gane me kake ga mu ba ina nufin barayin mutane sun saci rabi shut up la ilaha illallah eh Allah ya raba mu da akasi amin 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 duk inda take sai mun nemo ta kafin mu koma ya yanayin tsawanta da kuma launin fatan ta ya dai wannan shine dalilin ka da yasa ka saci ladidi eh shine hujjar ka na saci ladidi na saci ladidi kuma ni budurwa ta ce ba wacce nake so a wata mace a duniya bayan iyaye na sama da ita ta yala in saci ta ba ni da aiki sai dina ni ki sani na ki nake na an dan allo kina ji na ina jin ka dan allo wannan mutumin eh in dai daga sene ya san aikin sa to yadda ya nuna mana ita a zahiranci ai ya kamata ya gaya mana inda take tunda ya ce tana birni ai da ganin kura kai ma ka san za ta ci mutum yanda dai ma ya nuna mana dawo da ita ba wani abu ne mai wahala ba shikenan yanzu dai in ya riga yayi aikin nasa to ni ma zan yi nawa me kuma zaka yi dan allo kina ji ina jin ka tunda har ya gaya mana cewa tana birni idan ya riga yayi kiran yansa bai yi ba ne kuma zan tashi zan kama hanya zan je birni duk inda ladidi na take ki tabbata hakikanin Allah ya soya da sai na dawo da yarinya ta kiran yi a gurin shugaba kaman yankan wuka ne dan allo yankan wuka sai na fada miki kawai
kina so ki ci amana ta ku ki ja mun jafa gurin mai gidana ku da kika gudu ina kike san zuwa ki manta da cewar duk gudun da ba tsira zama ya fishi kuma da ita yanzu haka ɗan sanda sun kama wani da ake zargi wane ne wannan to mama wani dan ta'adda ne dai ya taba shigowa garin nan kuma ana tunanin sana'a shi kenan kama mutane kidnapping to mama Allah ya sa dai a ganta Amin ya Allah. Hello? Gashi ina ufa gidan. To shikenan ina zuwa. Mama, ina zuwa. Allah sarki. Zuwan ki ya ɗebe min kewa. Sai nake ganin kamar Ladidi ce. Ashi kuma ko ruwa ban baki ba. Babu damuwa mama. To shikenan sai kin dawo. In kin dawo ki zo ki ci abincin. To mama. Raliya? Ina Ladidin. Me haka Usama duk ka bi ka rude haka? Dan Allah kake tabbatar min da maganar da nake ji dan Allah au ashe ma ka ji to da gaske ne dai an sace Ladidi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un assalamu alaikum baba ina wuni na kaje ina gajawa lafiya karo ashe abin da ya faru kenan baba ashe abin da ya faru kenan ya faru kenan ya faru kenan shin a gida aka dauke ta kuma a hanya ne ko a wani wuri nan gangare fa aka aiki yarin nan fa to je za ta dawo kuma yadda aka saba to amma baban ki na fasa ne ko kuma dai san kira waya ne a kai dai mu dai mu dai ka fata dai kawai wallahi da jidin aka sata ba wani kira komai kowa yi gumi da bakin sa to amma saban sauki abun sai muka ga an kama wasu to amma dai kuma har yanzu dai kai nuna kare yau ga baba watun abin da ya kawo ni labai kaka na ga shiru kuma lokaci na tafiya ba jira mu fa lokaci yake ba sai dai mu jira shi amma abin nan yi ake yi ake ban dai rena muku ba amma dai na ga dai abin ya so ya jinkiri wallahi amma na tabbata baba ka san muna iya bakin kokarin mu akan wannan al'amarin ni nayi nayi kam ce to bari taho ko an same shi ko ya an sai ya sanar da ku inda za a same ta baba zan gaya maka wata magana amma ina so ka kwantar da hankalinka da dar Allah yarka za ta dawo gidanka to amma ina so in tabbatar maka da cewa duk waɗannan bayin Allah da muke tuhuma dukkansu ba wanda ya sace Ladidi a cikin su. Ina bai. Shi wannan hududun din sana'arsa fa kenan ba. Cirikinsa fa kenan ba. In ya sace ya tafi ba wani abu na ake masa ba. Baba ko da ita ce sana'arsa. A iya tuhumar da muka yi musu dukkan su biyan ba su suka sace Ladidi ba. To. Zalla me abu ne kuma? Ya za a yi? Duba da duk tuhuman da muka yi musu ba su suka sace Ladidi ba. So akwai wata hanyar da za mu iya bi. Duba da cewa number wayanta da muka bibiya
mun tabbatar an yadda wayar ta ne a wani wuri daban ba inda muke tunani ba amma hakan ba zai sa mu kasa guyo ba zamu ci gaba da bibiyar Ladidi har sai mun tabbatar da inda take ni kawai dai dai addu'a dai addu'a wannan wurin ba zai yiwu ba za a iya ba kowai ba za a iya ba bari ni yanzu ta tare da komai da komai na danka wa ubangiji saboda abubuwan da nayi na cuya nake ga muku bawan Allah wallahi haka nake nake yawo haka wani lokaci ba a karya fata to ya zaka yi eh ban mutu sai dangana abona kawai ga Allah Allah shine kutawa da mai sawa wallahi Baba, insha Allah, in Allah ya so ya yarda, zan yi iya bakin kokari na an ga na dawo ma da Ladiji. Alhamdulillah, Allah ya sa. Allah ya sa kai wannan. Domin wallahi in gaya maka gaskiya ni kadai nake in kai nan kai goro in kai mari. Ba ni da kawai yanzu nan. Ya kare, duk buje nan, buje nan. Azanyi hakan dai zan tashi in dogara in dinga yi. To, Baba, to ina ganin ai barin din baka ta wani abu tunda ba kuɗi a hannunka za wata dai ɗan canji a nan ka ɗan lallaba ba na san in hada da kuɗin da wai don an bani kuɗi kashe ko kayi abin nan a'a ba komai ka ansa gode kin gani yariya kin gani abin da mai gidanki ya ba gode na gode Allah saka da alheri to bari in saki a sheda idan har kai kokari Ladidi ta fito ko a cikin daren nan sai na sa mallan na kusa da ni mallan kallabu sai ya daura auren ka da kai da Ladi ina kaunar ki kinje Ladidi me magani ku zo mu sha magani me maganin cututtuka daban-daban dan gaske jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a ni ne Idris Hassan dan gaske Herbal Medicine HIV jama'a da yawa sun ce ba maganinta sai kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karbi ragowar kudi na game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura in dai game da al'aura ne dai da Allah in dai kana da rabo zaka ga al'aura ka kaman ba kai ba abu na biyu kuma akwai mutane masu irin hawan jini ciwon siga kamar masu ciwon koda kamar masu ciwon kamsa bakin sanyi akwai jan sanyi akwai kuma farin sanyi sikila wani ciwo ne boyayye zaka je kai ta wahala akan abin da ba shine aka dora ka akan sa ba alhamdulillahi duk mai bukatar wannan magani na mu za a iya samu mu a nan garin Kaduna munan askulaye jan bulo ofishin dillalai idan kuma kana nesa ne ba ka da dama zuwa maganin mu duk fadin Afirka ba inda ba ma aika maganin mu ba ma daukan maganin mu bewo wani sari ko wani abu mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa magani duk inda kake in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani akai insha Allah za a iya mana tambayoyi akan wannan ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar wa'innan lambobi da kuke gani Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki ɗaya ga abinci nan kala-kala Alhaji na shirya maka a kike ke hauke gwaje ina abinci ke nan gurin don Allah Ladidi wanne ne wannan kuma Z&Y black tea kenan shine zabi ne Z&Y ganyen shayi Kowane yanayi ka tsinta kanka farin ciki ko akasin haka tebrin mai shayi kuke da nagarta wuri dan zo ki
ko gida ko office gaskiya ne a lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya shine zabin kowa ganyen shayi ne ganyen shayi zo ki gwada wani dan siri ya Allah kun ganawa a Kano za a samu Ahmir Investment ko Mazak Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli a garin Kaduna ko za a same mu am Absa Integrated Service kin ji ladidi ina kaunar ki ladidi kin ji ladidi aure fa eh sai na baka ita kina ji ko ke shiga shaida mana baiwa Allah ki tabbatar da cewa ke ci shaida ta eh zai shaida idan ta dawo ko in Allah da insha Allah kai ne mai jinta eh Allah ta ba wani mai nukura da wani abu da sauransu duk mai nukura sai ya kare akan shi banza ne shi hai baba nagode da wannan karamci nagode da wannan karamci nagode a to dan babacin da ba wai kwana na zoyi ba eh zamu koma yau in Allah ya so yadda koma gida abinka eh zai shiga samu ka kwanta to shike da mai samu ka kwanta in Allah ya so yadda shiga neman tan Allah ya to madalla nagode madalla nagode yawa to nagode Ladidi ya zaki mun haka ba ni na daura maka kaina matakar sanki ba so da kauna shi yasa har yanzu kike rai in ba haka ba da yanzu kina lahira akan guduwan da kike idan kauna ta kake me zai hana ka je ka nemi aure ni a gurin iyayena an taba nemi aure a gurin mace ne lalura ita take kawo haka daurowa take yi a daura alkali na lura ne kawai kin kasa sakin jikinki ke zama tawa dole ke zama matata dan haka za a daura mana aure cikin satin nan Hello mallam kana gida ne? Ga ni nan zuwa. Amariya ta zan fita sai na dawo labai bakan safi a lancan ba dadi mummunan labari akan mu mummunan labari kuwa warai da gaske safi yau lakwaye sun je sun dauke Maiduguri akan me yan sanda suka zo suka kama shi so wannan ne ban sani ba ko wata jagwal din ya dauko Allah dai kada ya san yanda akai amma za mu iya zuwa division din yankin nan da station din anguwa mu duba mu ga ko za mu same shi a wurin no a ba za mu yi hakan ba Maiduguri kake ganin shi shege ne idan har wata matsala babba ce
na tabbatar zai neme ni tunda kaga bai neme ni ba ina da yakinin cewa kila wani abu ne ya hado shi da wani akwai yuwar haka amma sai yanda kace ai kashiri na karshe shine abin da ya faru yau ba na so ya ƙara faruwa ku saka ido akan wannan yarinyar idan har hakan ya ƙara faruwa ina mai tabbatar muku wallahi sai na harbe ku dukanku kaga ma lafiya mai gida wannan jagwal din ba za ta sake faruwa ba kene ladidi me kira manka ne ban taba ganin mutum mai sa kamar ka ba ban taba ganin wanda uga yake nuna mai so kamar ka ba amma ka san me kana so kai wasa da damanka to ni yanzu kuma me nayi ni yanzu in ba tausaya mun ba ai bai kamata a musguna mun ba tausayi wani irin tausayi kake so a maka bayan an barka kaje kaga ladidi instead da ka dawo ka ci gaba da harkokin ka amma ka sa shi rija ban ga ladidi ba ladidi ta bace kuma bazan iya aiwatar da komai ba sai na ga ladidi Allah sarki Allah ya bayyana da ita amin ina mai shawarta ka kafa wala Allah komai shawara da zan baka ka tsaya kan sanarka saboda idan ka tsaya kan sanarka ko da a ce masu garkuwa da mutane ne suka dauke ta ana nan za su nemi kuɗi to idan baka yi aiki ba dan za ka san kudin da zaka ba su Allah zai bani in ba su amma gaskiya uga ba abin da zan yi har sai na ga ladidi ina kuma zaka je zan je ci gaba da neman ladidi na Assalamu alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullah Malam Adamu marubuci marubuci Allah ya sa dai zaman jiran da kai bai zama gundura ba ai office din marubuci baya gundura musamman akwai labari haka ayya sorry duk da haka dai na makara akan yadda muka tsara Allah ya sa dai ba zuwa kai magana script ba a fa wani uzurin zaka kawo min yanzu amma ka dai san gaskiya kai kadai muke jira ba samun abu bane ai jiran marubuci amma kuma ka san a jira marubuci domin a samar da rubutu mai kyau halal ne takurawa kuma a samar da rubutu mara kyau haram ne kai dai ka sani yanzu go ahead me kake so ka ce yanzu in faɗa maka abin da zai maka daɗi ko da ba daidai ba ne ko in faɗa maka daidai okay na zuwa da Allah kada yake ce min kin ƙara su koyin koma ne a'a kin san jiranki yana ɗaya daga cikin abubuwan da ne na tsawon rayuwata me yasa zan so a ciki koma idan mace ta biya kalaman marubuci sai ta dauka ta fi kowace mace a fadin duniyar nan ni dai kansa kai ne ka baro ni ba na koda mace in ce mata ta kai kowace ce kima ina faɗa miki waɗannan kalaman ne saboda kin kai haka kin taba jin nace miki kikkiawa watakila saboda bani da kyau ne ko ki dina fadan haka kada ki zulumi ban gane ba ina da dalilin da saka hana ko in ce dalilin da saka hana in fada miki kalmar kyau saboda ki ta musammanci kalmar kina da kyau ya riga ya zama ruwan dare to kin ga ana fada wa mota kyau ana fada wa gida kyau ana fada wa sutura kyau hatta dabbobi irin su dawisu ana faɗa musu kalmar kyau
me yasa zan dawo da ke baya in jira ki daidai da su ke idan akwai abin da zan faɗa miki shine kin fi kyau kyau sai na zo okay to shikenan sai kin zo tabbija tarkashi wannan wace ce haka ba manner har abin yayi zafi haka da zakai blocking dina ai kin san dalilan husna ina nan akan matsayata matsayar da bata da maraba da ginin tubalin toka haba manner ana fa sallah ne dan lada ana cin abinci ne dan yunwa ana kuma shan ruwa saboda kishin ruwa har yaushe zaka tsaya jiran abin da bata da ranan dawowa gurinka idan akwai riba ko aka san hakan ba ke ce zaki gane hakan ba lokaci ne kadai zai tabbatar da hakan akwai lokacin da shi kanshi jiran bai da alfanu kamar a yaushe kenan kamar lokacin da zaka tsaya jiran abu maimakon ya zo maka ta dama sai ya zo maka ta hagu amma ba a gane ta hagu zai zo ko ta dama ko saboda haka kawai ki ba lokaci damar sa duk budurwar da za ta bar gaban iyayenta ta je wani gari ta zauna ta zama mai zaman kanta yanzu kai zaka tsaya jiran wacce take zaman kanta har sai san da ta dawo kware da gaske ki daina tantamar haka manner ka tsaya mu fahimta juna ni ce na dace da kai abin ne gaba daya da dan mamaki kana ji sunanta Amina amma ana mata lakabi da Minal wata abu mamakin tunda muke da kai ban taba jin kaye ba mu ce haka ba ko me yasa so ai a dalilin ta mata da yawa suka kasa samun waɗannan kalaman aure da idan na fahimce ka kana nufin budurwar ka ce ba budurwa ta bace sai dai ita ce wacce nake so duk da bata sani ba amma dai yau ne lokacin da na ware daman zan sanar da ita ina son ta rana ta farko da duniya za ta san wacece Jamil Nafsu yake so. Turka shi. Lalle zan so a ce na ga wacece wannan da muka dauki tsawon lokaci. Ba ka manta da ita a rayuwarka ba. Ina mata lakabi da zinariya. Sannan ina siffanta kyawunta da kyawun sararin samaniya. Yau zan sanar da ita ina son ta. Dora mun tafin hannunka. Shire, ayi haka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato haja ce ka samu kuma ka jarabci da kaunanta sosai. Gaskiya ne. To, hasali ma yanzu kuma gashi ita ba ta kaunanka saboda abin da kai mata na raba ta da gida. Kwarai kuwa an yi haka. To, yanzu faɗi buƙatarka. Menene buƙatarka? Ina so a saka mata suna a cikin zuciyarta. Domin aurenta nake so na yi. Idan da hali ko iyayenta ba na son ta tana da su. To, wannan sauƙi gare shi wannan aiki aurenmu. Sannan ina so a kafe min ita. Yadda ba za ta iya barin inda take ba. Wannan shan ruwa ma ya fi shi wahala. Haka ne. Ban taɓa samun rashin nasara daga gare ka ba. Kai ne gata na a duk faɗin duniyar nan.
idan har zan samu haka ba karamin farin ciki zan yi ba. To yanzu abin da nake so ka tashi ka tafi Laraba mai zuwa daura aure. Me magani ko zo mu sha magani. Me magani cututtuka daban-daban. Dan gaske, dan gaske, dan gaske. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a ni ne Idris Hassan. Dan gaske Herbal Medicine HIV jama'a dai wasan ce ba maganinta ya kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karbi ragowar kudi na game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura inde game da al'aura ne dai da Allah inde kana da rabo zaka ga al'aura ka kaman ba kai ba abu na biyu kuma akwai mutane masu irin hawan jini ciwon siga kaman masu ciwon koda kaman masu ciwon kamsa bakin sanyi akwai jan sanyi akwai kuma farin sanyi sikila wani ciwo ne boyayye zaka je kai ta wahala akan abin da ba shine aka dora ka akan sa ba alhamdulillahi din mai bukatar wannan magani na mu za iya samu mu anan garin Kaduna munan askulaye jambulo ofishin dillalai idan kuma kana nesa ne baka da dama zuwa maganin mu duk fadin Afirka ba inda ba ma aika maganin mu ba ma daukan maganin mu ba bewo wani sari ko wani abu mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa magani duk inda kake in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani akai insha Allah za iya mana tambayoyi akan wannan ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntubar wa'innan lambobi da kuke gani Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki daya assalamu alaikum al'ummar duniya baki daya kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Muhammad Abdullahi kiya lazim mawaki kuma jarumi a masana'antar Kaliwood nazo na tallata muku wani sabon kamfanin maganin musulunci wato Dr. Sharif Abdullahi Islamic Medicine Dr. Sharif Islamic Medicine sun tanadi ingantattun magunguna na dukkan cututtukan da ke damun al'ummar duniya ina masu fama da ciwon da ke kare garkuwar jiki wato HIV ina masu istimina'i wato wasa da gaba wannan illa ne ba dan karami domin kuwa yana haifar da cututtuka daban-daban kamar ciwon mantuwa, kankancewar gaba, hana haihuwa da sauransu. Ina mazaje masu saurin inzari, ina masu fama da ciwon koda, ina masu fama da ciwon kwansa, ina masu fama da ciwon sanyi, sanyi sunansa ne sanyi, amma matsalolinsa ko in ce illarsa suna da yawa. Akwai sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, sannan akwai sanyi mai sa ƙurajen jiki, akwai nau'ika daban-daban na ciwon sanyi. Ina masu fama da ciwon hanta, ina masu fama da hawan jini, ina masu fama da ciwon daji, ina masu fama da sikila, ina masu fama da ciwon siga wato diabetes, ina mata masu rikicewan al'ada, ina masu toilet infection, maza ko ko mata, ina masu fama da typhoid, ina masu fama da matsanancin ciwon ciki, ina masu yara masu karancin daukan karatu wato matsalar rike haddan karatu. Kowace cuta kafin ya zo duniya sai da maganin sa ya zo. Dr. Sharif Islamic Medicine babbar reshen su yana cikin garin Kaduna Ahmadu Bello Way Kwantagora Road kusa da Fidelity Bank za a iya samun su a lambar waya kamar haka sannan a wannan akan gamban ne kadai za a iya tura kuɗi domin tura sakon magani sannan sakon maganin ka zai iya zuwa a duk inda kake a faɗin duniya Allah ka kare mu da lafiya.